yanzu haka akwai wata sabuwar dabara da 'yan damfara suke amfani da ita wajen cutar 'yan uwanmu 'yan kasuwa. Ya abin yake ne, za su sai kaya a wajenka, ku gama lissafi, su yi siyayya mai kyau a wajenka, sai sun gama siyayya, don sun gama siyayya sai su nuna alamun ka ba su account number, za su yi ma transfer. Za su yi ma transfer, za a cire musu kuɗi, su nuna ma debit alert cewa gashi an cire musu kuɗi, amma kai kuɗin bai shiga maka, ko kuma a wani lokacin kai ma za ka ga debit ko in ce credit alert da zai shiga cikin account ɗinka, amma tabbatar da cewa kuɗi bai shiga cikin account ɗinka, kuma su ma ba wani kuɗi da aka cire musu. Wannan wata sabuwar hanya ce da zan nuna muku. Idan baka taɓa yin following ba, baka taɓa liking ba, kai liking, kai following, ka kuma yi sharing zuwa abokanka da 'yan uwa domin su kubuta, su kuma fahimta, su ƙara ilmantuwa dangane da wa'annan 'yan damfara. Ku biyo mu insha Allah.